marasa da nufin ni nake, kai ga sayyidul akbar buri nake. Maza maganin maza sahabbai kuke, a so kuwa da jaki kuna ake, Khalifa Hudu sa Abubakar ku kuke, Umar Gali da Usman da bake. Da girma kake, annabi da girma kake. Uwa maganin kukan muke dai kike, Azima Munira Sajida ku muke, idan babu ke a yabo ba muni yake, ta annabi da rabbi batula haka nan yake. Aka sallama yabo ba buri nake, salamun alaika rasuli na daban kake, salamun alaika cikar isa ya kake, salamun alaika munira haske kake, salamun alaika siraju wayya kake, salamun alaika kaso mu kai so muke, salamun alaika nasibu sarki kake, salamun alaika ana ta kaiwa ake, salamun alaika na rabu buya kake, salamun alaika wani farko kake, wani matsayin ka na dauda Allah yake, bukatar ka annabi ko da yaushe muke. Da girma kake, annabi da girma kake. Sai da maganin mai ja da Allah kake, kana kafirai shirka fitacce kake, a da babu a shaɗu haka nan ake, da ka zo ka samu kasanta domin rike. Muna godiya da zuwan ka sarki yake, karimin mukarrimu da sarki kake, aya an jalala ina na haka nan kake, cikakke kake duwanin ka tawaya yake. Da girma kake, annabi da girma kake. Al'amarin Rasulallah limautan yake, gashi mutum sufar Allahu ɗauka yake, wankan rabbana ga annabin nan yake, faukal muƙamu gare mu shirya kake. Shi ba ranku ba tsara ku aiki yake, salati ga annabi rabbi kullum yake, salati cikin mu wayansu yauki suke, shi farashin rabo kullum ga shege yake. Da girma kake, annabi da girma kake. Uban arziki kai da lanam kai kake, uban mai uba da maras uba kai kake, halittu ka kamsin shaida da ni kake, shiga lafiya babban uba kai kake. Annabi ya kake furcin da kowa yake, dukkanin halittu kanka nagari suke, dan su sanya kake kuma gashi buya kake, kai billahi kai masanin ka Allah yake. Da girma kake, annabi da girma kake. Girman da shi wuce duka girma yake, akwai bambanci mamudi na daban yake, ku zo ku ji gwanin mara da tsabtsab yake, kuma na ga Allah ya yi daidai yake, da ƙarfi yake duwanin sarrafu yake, ƙarfin da shi wuce duka halittu yake, gashi da kyau mai kyau a gaban shi muni yake, tsabar kyansa mata sun gan shi mutuwa suke, ƙarshen kyan Yusuf tafin hannu ne yake, a mata fa matan da na daban suke, a batun mahaifansa na ce yadda suke, batun nasabarsa tsarki take, batun arziki har razikun shi yake, ga kunya da kuri da haiba yake, kyauta liɗifi afuwa ga shi sun dike, yadda layi annabi na ji shi dai yake, mai wa aljanu da mutane shi dai yake, mai kofar shiga da fita ba shi yake, dume ja da annabi dan haram shi yake. Da girma kake, annabi da girma kake. Mun ji sargwanin mu tana kuyaya take, kuma kiya rasulillahi ai kun sake, karya ba ta yaya fure kadai ai take, in shiru magana ce zancen kakanin yake. Wani dai isar matsayin ka nema nake, barna na kara abada bukata nake, na san ba ka gajiya amsar roƙo kake, shi
sanar da ni da abin da ba kai ake mai hubin ka ni da ilahu da ira muke mai girma kake